bisa ati batu abad kaya kecil halal dua dia kecil halal dan nak halal atau wani khusyin anda ya babu damai khusyin halal dan haram ba inna allaha ta'ala tayyib la yaqbalu ya ayyuhan nas qulu dada dan ababa abin da yake musulunci ya ba mu dama mu ci abin da musulunci bai ba mu dama mu ci ba kamisance shi ko da illan ma an sani ko illan ba sani ba kaman farko innama al-khamru wal maisir wal ansab wal azlam maisu duk abin da yake an ce maka haramu ne wala mun khazir mene duka an ce maka haramu ne karba sauka tambaya me yasa in ka fara cewa me yasa akwai shakka ci ke nan ko ko kai bawon Allah ne wa da kai musulmi to amma wurin malum ma usul fiqi ko ya akwai illa to amma al illa al ula martabatu al ula at ta'budiyya illa na farko shi ne muna yi ne saboda Allah haka tambaye ki bisa an kace ai sallan maghrib raka uku ne kace Allah ya ga dama yace wa mun kun Allah ya saka maga ya ga so shi Allah ya mu dama ya alburta mu daga dada dan ababa sannan la ce ya kare tauke wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna shi kace wa faddalnahum taqdira wa faddalnahum mun fifi ta mutane fifi ta wa kuwa ala kasir akan mafi yawancin mimman khalaqna daga ababen da yake mun halici kan Allah ne shirwa ya fifi ta mutum akan mafi yawanci be ke dukan fawo ya ke mafi yawanci imamu zamashari da mu'tazila suna ganin cewa haka nan ne Allah ya fifi ta mutum akan mafi yawanci saboda akwai mala'iku mala'iku sun fi mutane akan aqidar mu'tazila aqidar ahli sunna kuma wa fattalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila mun fifi ta mutane akan mafi yawanci abin da yake mun ka halici fifi ko kuwa ina nuna cewa a cikin mala'iku akwai waɗanda yake sun fi mutane a cikin mutane kuma akwai waɗanda yake sun fi mala'iku to a cikin mutane su wane ne sun fi mala'iku sun ka ce manzannin Allah sun fi mala'iku a cikin mala'iku kuma su wane ne wanda yake sun ka fi wa'ansu an ka ce manyan mala'iku kamar Jibril kamar Mika'il kamar Isra'il kamar Azra'il waɗanda yake an sani nan sun fi sauran sahabai da malu da mutanen duniya duka baki daya amma matsayin su bai kai matsayin annabawa ba sa'annan a cikin sahaban annabi Muhammad kuma manyan sahabai sun fi awam na mala'iku sauran mala'iku da yake musu sunan su na ba wa'annan sahabai irin su Abubakar irin su Umar irin su Usman irin su Ali al-Mu'min Talha akhiratu bashiruna بالجنة حقا وقشيني عقيدنا آل السنة الله يسفي من الملائكة رسلا ومن النار الله نذاب من زنيك أشكم ملائكو يذابكم من زنيكما أشكم مدعني عبد الكينو نجي هو أيني هم مدعني النباوة سنف ملائكو سبود النباواني ألا يعيقوس أمامو يا سامو في شعوة كل سامو شعوة يا سامو شعوة وين أكما so kuma suna nan suna godon Allah Allah bai samu shawa ba wanda bai da shawa akwai batun sabon Allah wurin bai ci bai sha ai Allah kuma ne bai kofi yau da Allah mutum ba wa Allah ne amma saboda yi mai shi cikin hali ko ba ka bari eh na mu ga yi na kai shu ke ka ko ke yarda bai da hakuri Allah sa mu gari na mu kare ta يوم ندعو كل أناس بإمامهم فمن أوتي كتابه بيمينه فأولئك يقرؤون كتابهم ولا يظلمون فتيلا Muhammad zakir qaumaka katuna da mutane ka wa'an yake mun fifita su akan sauran halittan nan
yawma nad'u kulla unasin bi imamihim, ranan da za mu kira kowanne mutane bi imamihim, da shugabansu. Imam Qatada da Imam Mujahid suka ce ai bi nabiyihim, za ta da kowanne mutane da annabinsu, suna bayan annabinsu. Abdullah ibn Abbas yake a ba annabi ake nufi ba, yawma nad'u kullu unasin bi kitabi a'malihim, za ta da kowa da takardar aikin shi. Wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu wa nukhrij lahu yawma al-qiyamati kitaban yalqahu manshura. Ikra kitabak kafa bi nafsika al-yawma alayka, kai da kanka karanta ina ka ba da ka shiga. Allah sababi wani je ana jinin asabul yabi, eh domin asabe kula sabe kula shi ko bar dariya Allah kuwa to so shi wannan ga abin da malama su fara kenan. Yawma nadu kullu unasin bi imamihim, fi tafsiran akwai tafsiri guda biyu kan ayatan. Yawma nadu kullu unasin bi imamihim, ran za mu kira kowanne mutane da shugabansu, shine annabinsu. Annabinsu shine gabansu. A'a, yawma nadu kullu unasin bi imamihim, ranan da za mu kira kowanne mutane, kowa na rike takardar aikin shi. Wani zai fi muna katari ko kusa da katari, shine ayan da ya zo baya da ke faman utiya kitabahu, ha ashe me ke ake nufi shi da kowa zai zo da bikin nan ta takarda shi, kuna fahimta na? Eh, faman utiya kitabahu bi yamini, duk wanda yake an ba shi takardar aikin shi da hannun daman shi, fa ulaika yaqra'una kitabahum bi sururin wa ibtihaji, haka za karanta. Amma ba karanta ba huta ban ce kurin karatu ka karanta mai yaro ya hada ke ho ai ka ni jira alqur'ani, yani duk wanda yake an ba shi takaddar aikin shi da hannun daman shi, Allah ya ce fa ulaika wa inna yaqra'una kitabahum, za su karanta littafin su, malama ta ce bi sururin da farin ciki, wa ibtihaji da karsashi, kana jin dadi. Wala yuzdamuna fatila, fa za a zo a rike kowa ba ko da ta kwatankwacin fatan kullum dabi, wanda ce fatila shi ne fata da kwatankwacin dabi, an kan kulle da an kan kai kulle da dabi kullum shi na ka gona fari na ciki shi ne fatila. Wala yuzdamuna naqila, fa a zo a rike kowa da ko da ta kwatankwacin kullum dabi, naqil kullum ne fatil wallahi kai da zargin kowa illa na sau shi ne kai shi dai shi ne wanda ya aikata to shi ba, amma wani gode ya bi da babu bi ya bi ni fa ya qulu ha wa qulahu inni zalantu anni mulaki sabiya, na tabbata akwai irin wangai zabi, fa huwa fi jannatin aliya, ina cikin rayuwa na kwanci hankali, fi jannatin aliya, ina cikin aljanna malaukiya, hukufu ha daniya, duk abin da ake kallewa a cikin gidan aljanna yana kusa da kai. Kullu bashira ruhaniha wa asrafu fil ayyabi da fariya, haka za ke ma saboda abin da kuka aikata jiya nan, to ga abin ci da abin sha, ka yi kokari duk dun fara kurwa a rage kun yi kokari ku shiga ku fita ku har abada Allah sa wa aljanna. Na'am, qala ta'ala wa man kana fi hadhihi a'ma fa huwa fil akhirati a'ma, fa huwa fil akhirati a'ma wa adallu sabila. Kaga alqur'ani ko me muke ce fa amma man ute kitabahu bi shimali, ya kamanta wanda yake za bashi littafin shi da hannu a wurin shi da bakafu, bai san abin da za bashi ba,
kala fayda na ko ay ngam ko ka ko ko ay fi sabilillah ang ka fayda wazi yu ka bay kaka dali ka fayda kansi ka bay ya sa wazi ya fayda kansi ki asali le sali asali ke kaya ang kaya bay to Allah ya kama yung tawal di ke na bay kaka tayo sa hanga wis na makaafo ko si aso de baha Allah ke man a'rada an zikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka wa nahshuru yawma al-qiyamati a'ma qala rabbi lima hasyartani a'ma wa qad kuntu basira qala kadhalika atatka ayatuna fa nasita duk wanda za ta da shi ba kafin ta yar kima shi ya tabiya ce ya tabi mu yaro lima hasyartani a tabi ne Allah bi jibmi Allah dai ba da bai wannan tabi haka da ke bai yanda ta kamance da alqur'ani kamance da maganganun annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam haka ne kai ma za mu jira kai ba shi ne Allah yake wa man kana fi hadi ya'am ay wa man kana fi hadi dunya a'ma duk wanda yake ya kamance a cikin duniyar ga makafo ne malum ma bittifaqul fasirin suka ce ba makafo na wanka ba fa na'im ba inma na basira zuciyar shi to dan yake inna la'tamal absar walakin ta'mal qulub allati idha duwan gabar oji shifa kawai bani kada ki Allah yake inna la ta'mal usar idan wa ba ta ba oji ba ga maka fa dewa ba ba ka gani ne mana ba ka oji dole Allah ba kami bane wanda yake ya kowa so Allah ma ya ba ka oji amma Allah sabe wasu ba oji bane Abdullahi ibn Abbas ne shi ne bai ba ka oji ba ya ba ka oji haka nan manyan sahabbai manyan maluma kai je masar je ka gani manyan maluma duk ba fi wani ba ka fa bane kan ku kuma ne ma ka je kuma ina so ne kuma shi kafir ne wallahi ka don kana fushi kai kan irin fushin da zai ya ba ka ma bai ya ce ana kafir ni ba ma ku ne ba ke amma kar ya ga gwamnati ke cin gaba kai da ido ta shi ba ku ne wa Allah wani ya maka magana kai ji tausayi wani kuma ya zage ka ba ka yi kokari ba yanzu ma mai malama sauriya mutum sa da kai kai ba sai ba ka kore ko ba suka na ka mai maluma matoji ba komai bane in dai ba kaucin ka ne ne ba wurin ba komai bane a wurin Allah balma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake duk wanda yake mani mutuliya bi habibatai fa sabara lahu janna an jira kai ki masoyin shi guda biyu kana kuma koma kanka da abu ya dawo a ba ba masoyin ka wannan ba ko ba soyaya ba khalil ya uya bil muhasab wal zina wa la tabiya an haibihi eh abin da kai nufi da masoyin ka guda biyu manga da shi ne idan ba guda biyu idan Allah ya yarje mutum da idanuwar shi guda biyu ya tabbata Allah ya yarje shi idanuwar wannan amma shi ko su bin Allah ya bashi to shi ainihin bakauci da ba kun gani shi ko zai shi so shi man kana fi hadi a'ma wa man kana fi hadi a'ma duk wanda yake ya fage a cikin duniya ga makafo ne bai son gaskiya fa huwa bil akhirati a'ma to ta shi al kiyama haka bi ai wa adallu sabila wa yaqo wa atan an ya'rafa ya'tiya na qala dawala wa in kadu la yafilunaka 'anil ladhi awhayna ilayk litamtari 'alaina ghayra wa idhan lattakhadhuka khalila wa lawla ya sauka ko abin da yasa Allah yake muna bayani shi shine Quraishawa a lokacin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sun zo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna son su yi wasa da hankalin shi
saboda ya zo ya kama naso addini ko da lokaci kadan ne su ma su kama naso addini lokaci kadan ko ko a yadda yake gwada matsayin kama banusa kai sun ce da zo kauyen su ya zo ya nuna matsayin wannan kauye a kurbe shi da kama shi ba zo Allah ko yana bukatar ne su yi ba shi mun kace fice jami ya karkata to manzo Allah yayi magana bai magana ba Allah ya ga yanke magana gaba daya Allah ya ce wa annabi Muhammad wa in kadu in mukhaffafa min as-saqila wa ismuha tamin ash-shar yanda shari yake kadu kafrisun kusa li yaftinunaka sufitineka su yaudareka ani alladhi awhayna ilayka kabar abin da yake mun kai wahayi zuwa gare ka din taftari alaina kaila domin ka kirkiro wani abu ka dangana shi gare mu ni na maka bayanin kaba na ce ka fadi ga mutane matsayin kaba la uqsimu bi hadha albalad wa anta hillu wa tin wa zaitun wa tur sinin ha ni na maka bayanin shi ya wayan su za su ke maka su ma gare su a gudu masu yin wannan gare eh wa idan lattakhazu ka khalila inda kai haka kai abin da suke so lattakhazu ka khalila da sun dodiya kai ne madalin su masoyin su Allah ya ce wa laula an sabatnaka ay wa laula tafituna iyyaka in ba don tabbatar ban da yake mun kai maka ba mun ka bar ka tabbata kan hanya ba daga da kin da tarka mu ilayhi shay'an qalila da ka kusa ka karkata zuwa gare su shay'an qalila wani abu kadan saboda sun shi yanka ya baka da in kai haka nan sun yi imani kai ba imani ke ne kake bukata Allah ya ce idan kajifa wai ana tauna sabuwa ne don aba aya suruku Allah ya ce wa annabi Muhammad kisan wallahi inda ko kai haka ka bi abin da ran su iso la azakna ka da mun dandana maka difal hayat ribi yau na wahala ne da ka ga wahala su ku wa difal mamal sa an da ribi yau na mutuwa da wurin mutuwa ko shi kwaya lalle bakar da wanda ke layin mazuwa da zai kare wa lafiya wanda ke yi wa addinin musulunci abin da ya ga dama din kare wa lafiya shi duniya sun gane shi sannan ya zo lahira wannan da yake kan nan mai azabul adna daga duniya za a so ma kafin ya zo lahira kuma duk kaskas on the iron da yana sanya ajiye mu da ka'ida duk mutumin kirki ko babban mutum in yayi laifi kankani shi laifi na babba haka nan kuma duk mutumin banza in yayi babban laifi shi zama mai kuma fa kana ko duk wani babban mutum in yayi kankani laifi ya zo ala yayi abu amma da kai kanka Allah ya ce wa matan annabi Muhammad ya nisa annabi man yati min kunna bi fahishatin mubayyinatin a bayan mutuwan annabi Muhammad Abubakar ya mutu lokacin da ya zama khalifa yana yawan karanta suratul ahzab sallam asba sura sallam asba mata duka suna gida suna fito masallaci in ya kai wuri na karanta waka dan dan da ya kai wuri da ya kai wuri mata annabi she daga kuri shi ya nisa annabi lasunna ka ahadin minan nisa in ittaqaytunna fala tahtana bil qawl ويطمع الذي في قلبه مرض ومن وقلت قولا معروفا
Asini
Alhamdulillah.